sika wajen sayyidi na rasul mahi mai daukaka ashe annabuna na sa dukkanin mukarrabin Allah su dika ashe annabuna su ne ma sa akwai wani su tabbas ai ba mu ne in kamar nana Amina ita ce mamar shugaba imamu ku ce Sidi Abdullah abban shugaba
shi ba kashe annabuna muni a karfi ba kai shi ba kashe annabuna muni a ceto ba kai shi ba kashe annabuna muni kusanci ba kai shi ba kashe annabuna muni halittu ba kai shi ba kashe annabuna muni a ƴaƴa ba kai shi ba kashe annabuna muni a mata ba kai shi ba kashe annabuna muni a sahabbai ba kai shi ba kashe annabuna muni jikoki ba kai shi ba kashe annabuna muni a nasaba ba kai shi ba kashe annabuna muni ga Allah ba kai shi ba kashe annabuna muni masoyan ba kai shi ba kashe annabuna muni a tausayi ba kai shi ba kashe annabuna muni a jin kai ba kai shi ba kashe annabuna muni a abuwa ba kai shi ba kashe annabuna muni